fari gobe ma da labari. Duniya zance malan karkayo shari. Ita sada taki wanda kai wa zai ga alkhairi. Rayuwa ta bawa ce to sai mun rage buri. Kaunar Rasulullah ni ita ta zaman jari. To ka zage ni idan ma ka zage na Allah na nan. Ka cuce ni idan ma ka cuce na Allah na nan. Ka bata ni idan ma ka bata na Allah na nan. Da alkhairi nake nufin kowan mu ba shari ba. Zage mu idan ma kun zage mu Allah na nan. Cuce mu idan ma kun cuce mu Allah na nan. Ku bata mu idan ma kun bata mu Allah na nan. Da alkhairi muke nufin kowa ba ma taɓe ba. Kaga dan aike ne in kai kan kaza ya dawo. Saboda san duniya wani zai koma sai ka ce makawo. Wani ma baka san shi ba zai tsare ka aibin ka sai ya kawo. Wani ma bai san ka ba sai ya maka karya ta dinga yawo. Ka amfani lokacin ka malan kar ka zamto a jawo. Yau na zamo kamci sara sassaka bayana ne koko. Ina sallah ina salati kuma ba na roko. Abin kirki bai gaji kare barowa halin dan sako. Gani dole a bari mu sai ta Allah ba za a iya ba. Idan ma kun zage ma Allah na nan. Idan ma kun cuce ma Allah na nan. Idan ma kun bata ma Allah na nan. Ya Allah yara da ya Allah kare. Sharri na mutum aljan ka saka ba sa iya cin mana ba. Ni ban iya raini ba ba zan yarda a yi mun ba. Ni ban iya zagi ba ba zan yarda a zagen ba. Ina da sana'ata ban zo gun ka yi mun ba. Domin dai mini riga sana'ata ta yi mini wando. In ka saka mai tsada ba laifi in sabon jo. Abin sama zai fado kasa in akwai rabon kwado. Rabo in rabon ka ne sai zo idan kana da rabo. Malam bu duniya sannu